Assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano, ga dan bai wannan sai dai ga ɗaya dan bai ciyaman namu direban fili ga kuma madaki na kawo ziyara wannan ubangiji Allah mutanen Beci Allah ya muku albarka. Sai dai yake ni ko gaisuwa ga ciyaman in dai wani fili ne a Kano, in dai ba a Kano Beci in kace ina ciyaman yake za ka ga da unguwa za ka ga shi fari zuciyarsa fara in ba fegi kake nema ba ko gona to ka tafi shaka. Assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya, ga wani sabon albihir ga sha girgirbau ga sele na Najeriya gaba daya. Wannan kalla ne muke muku na filaye a wata sabuwar unguwa Beci. Idan kana neman fili ko gona ka zo Beci, gona kake nema ko fili magana ta kare ka zo Beci. Ba ma daga jihar Kano ba har makotanmu suna zuwa guri su sai guri baka da matsala. A iso lafiya Alhaji Ori, a gama lafiya Alhaji Ori. Awun igiya kake so, awun gwamnati kake so, fulotin gona kake so, kai duk abin da kake so ka zo Alhaji Ori a kamfani za a yi maka shi in ka ce bai gama.